الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. الحمد لله الذي هدانا للإسلام وجعلنا من خير أمة أخرجت للأنام تأمر بالمعروف وتنهى عن الآثام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك العلام، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله عليه صلاة الله ومن على هديه مستقام. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يوم مساء البركة ما لم تعلم بمجلسي لتفسيري لكي مسلاتي جمعة بيني أنا جميتا يولا Adamawa State. Barkanmu da wannan lokaci mai albarka da mukan gabatar da tafsirin alkur'ani mai girma sakamakon tafiyar shugabanmu Allah ya kai shi lafiya ya dawo da shi lafiya. Yau mun kai azumi na shida na hijira 1446, wanda kuma yau za mu yi tafsiri. Wannan zaman tafsiri ne na shida na wannan sura gardama suratul furqan. Muna cikin bayanin inda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗi wa kafirai ranar da za su ga mala'ikun da suke neman gani. Su sun matsa cewa ana so su imani su yadda a nuna musu mala'iku ko a nuna musu ma ne duka Allah ke nan. To sai Allah ta'ala ya ce ai ran da za su ga mala'iku ranar ta kwaɓe musu. To ƙarin daɗawa kuma sai ya ce wa yawma ya'addu zalim. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. ranar da duk wani azzalimi zai ciji hannuwansa guda biyu. A nan duniya ne ɗan ƙaramin bala'i sai dai a ciji yatsa ko yatsa ake kilo ba ma yatsu ba. To shi a lahira ba hannu ba ma za a ciza duka hannuwan biyu. Ya'addu zalimu ala yadayhi, azzalimi zai ciji hannuwansa biyu. Ya kulu ga abin da yake cewa sanda ya ciji hannuwan, ya laita ni oni na shiga ne ittakhadtu ma'a rasuli sabila. Ina ma da na kama hanyar marzuku, ina ma da na kama hanyar annabi da ita nabi. Ashe azzalimi tun daga mushriki har zuwa nan kayo ƙasa azzalimi ne dan ɓace mu wani abu, da duk wani azzalimi da yake da wani abu da yayi wanda abu ne na aida na sani, in aka nuna masa abin ya gane yayi hasara ne da ya ƙara ƙarfinsa wajen zaluntar ƙarami, ya ƙara ƙarfinsa wajen zalunci irin na shirka, zai shiga takaici da na sani, zai shiga baƙin ciki akan abin da ya kuce masa na rayuwarsa. Zai yi takaicin ya aka yi yadda ya sakaci bai ba hanyar gaskiya ba, bai ba hanyar shirya ba, hanyar da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zo da ita. Ya rika cewa kai co ya bani ya shiga uku, ina ma da ya bi hanyar manzon Allah, hanyar tsira, hanyar kukuta. Ga wata shiga ukun nan, ga wani kai co din nan, ya wailata يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. kai cona na bari da ma dai ban ɗaukiwa ne matsayin amini na ba. Amintaka ake magana a nan ba abokantaka. Ka san bambancin amintaka da abokantaka? Na? Ita abokantaka tana iya zama abokin zama ba kawai. Asahibu bil jam ko ba kawai kun zauna a mota ne yana nan kujerar kanana. Alayira ba za a yi maka azaba ba, za ka yi da na sani ba da ka zauna kusa da wani. Tana yi wa kawai abokantaka ce ta ga shagon shi ga shagon. Alayira ba za a yi maka azaba ba dan ne ka zauna shagon ka kusa da ɗan miliya, ba za a yi maka ba. Amma khalila amini ka ina kun san da yawa yanzu ba a sa amintaka ba ko? Da Allah ka kana da amini kana da shi guda na ka kana da ni guda na guda da to a kun yi sa a kula da shi dan gaba kuke
can aka je za a ga waɗanda ba su da amini. Wai kun dai sa amini ko? Amini irin wanda fara ɗaya kuke raba. Ba haushe na cewa fara ɗaya kuke raba. Ma'ana ko fara me kai kankancin fara a cikin ɗan abin da za ka samu ka ci. To ko ita ka samu raba ba. Kana ƙaunarsa yana ƙaunar ka, kana ji da shi yana ji da kai. Kana taro shi a cikin dukiyarka yana taro, da za ka sanya hannu a jihunsa ba zai jiyo ya gani ka ɗauka ba, kau da kai ne. Ba shi ba, ya zo wurin. An zo wurin ko? Kai ba ka da shi ke. Da ba ka nan kayi tafiya, amaryarka zankanaziya, za ka ji labarin, ai abokinka ya zo ya shiga gidanka har 12 dare ya mutu, za ka ce a ba komai akwai abin da ya kai shi. Yaya? Ha, ba? Irin wannan abintakar ita ce sabon manzo Allah suka yi. Har ta kai ga sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam matar shi ta kai ƙararsa wajen abokin amininsa. Sai ya zo ce to yau ne ɗakin ka zan kwana. Ya kwana cikin gidan ɗakinsa sai ya tashi zai yi sallah ce kai zauna. Sai ya tashi zai nafila ya ce zauna. Ki kamar da in yi nafila ya ce a'a kai. Annabi ma Allah ce waye yana yin bacci sannan ya tashi. Kai ba kai bacci kuma ka tashi kama nafila. Ka kwanta ka yi bacci. Haka ya matsa mai sai da aka kai wajen lokacin sahur ya ce to yanzu yi sallah. Haka dai a takure ba yadda ya iya safiya na yi wani mutira ta suha ya tafi wajen maza Allah kai ƙarar amininsa ya ce ya zo ya kwana gida na yana da sakar ya hana ni kyamun da ya kai ya ce matar shi ta kawo ƙarar shi bai biya ta hakinta bai kwanciya da ita bai kullum sallah kullum salati kullum azumi kullum karatun Qur'ani shi yasa ne masa haka maza Allah ya ce kai daidai ka ji abin ta kawo kai yanzu naka aminin wanda kuma za ka kulle in ka zo bakin gida nan zai tsaya bakin ɗaki ka kulle ya wuce ka shiga akwai amintaka? To amintaka ake magana kuma dole mutum ya zama yana da amintaka yana da wani aboki na amana amma kai abokin ka kawai ne kun yi sakandare na hayan layi classmate ɗina ne ka iya samo shi a can amma ba ni classmate ɗin ke yake aminin ka ku gaya wa mata wannan su suka fi wannan duka classmate ɗinsu kila ma makarantar gwamnati kila ma sun zauna aji ɗaya mutum 200 wai duka yan ajin da sauran abubuwan duk wanda suka gama a wannan shekarar wai abokansa ne wai aminanta ne amma zai ka ji wani yana aminansa yanzu maza Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce amininsa akwai shi ko ba shi wane ne Allah ya taimaki uwayen shi ya bane ko kyakya ya shi ya basu yadda to sauran ma manzo Allah bai yarda da su bane amma kowane da bangarensa amma shi wannan amintaka ta ƙarshe wannan sai da abokai kai ma haka ake so wallahi ka je yanzu ka sa tankaɗe da ka sa rariya ka tankaɗa abokan ka gani waye amini abokin sirri saboda sai da abubakar abokin sirrin manzo Allah ne aminin sani da kun shi yasa har Allah ya ce ko a kogo tare su an janna mata na zasu an gani kai shi yasa ya zama cewa yakan faɗi maganar da duk duniya ba wanda ya san da ita sai dawo kuma saboda amini ne ba zai gaya wa kowa ko da rashin faɗar zai cuce shi rashin faɗar zai cuci wani ba zai faɗa ina muka da haka lokacin da sayyidina Umar ya zo ya ce wa sayyidina Abubakar ga Hafsa nan iyata tana zawarci ko ka aure ta sai da Abubakar ya shuru kan shi ya gingirin ya rasa cewa komai ya kasa cewa uba sai da Umar ya wuce a kusashe ya je ya ce sayyidina Usman ga iyata Hafsa ko ka aure ta tana zawarci sai da Usman ya ce kai ina ga bai kamata yau in yi aure ba yau magana yau ake yi ba kai ba yanzu shekara 6 kana neman ta sai bana aka sa rana ko ba kai shekara da ta gama firamare yake neman ta sai bana aka sa rana duk sun gaji da juna kuma a zo sa rana kuma sa shekara ɗaya shekara hawan jini ya
wata har a rika kirgar sati har a rika kirga awoyi ba ma kwanaki ba yanzu sauran awa kaza da kaza da kaza ya shiga daga ciki. Shi cewa yi badani Allah ata zawaje yau ni hana ni na hanga na gano yau bai kamata ba. A ƙarshe ne ba ana nan kawai sai maza Allah ya aiko yana magana Hausa. Sai da Abubakar yana jin manzo Allah ya magana auren Hafsa sai ya zo ya samu sayyidina Umar sai ya ce na zo in baka hakuri da aka yi ne ya ce lokacin da ka ce akwai Hafsa sai ya ce ai ko haushinka da nake ya biyar da nake ba Usman kai inda ka bar haushi ba ka ki cewa komai kuma ni in kawo wa in ce ka aure ya ka ki ce min komai zai ce to albashirin ka abin da ya saba ce komai ba ni da manzo Allah ya taba yaban Hafsa ya faɗi alkhairi game da ita har yanzu ba bai faɗi mai manzo Allah ya ce ba ya faɗi alkhairi game da ita dan haka sai da Abubakar yake anya ko manzo Allah ba san take ba to kun kuma san ta yake tunda bai gaya wa kowa ba shi ya faɗa shi wa abokin sirri ne da haka ba zai faɗa to lalle ka gane abokin sirrin ka gane amini amma kashi wani kai ya ɗauke ka amini kai kuma ka ɗauke shi ka ci amana shi yana baka sirri kana yaɗa wanda yake wani bai ma san sirrin ba wani bai shi ba ruwan shi bai bambance sirri da wayar shi ana magana da Allah kai kadai ne wai dan ya ga daga shi sai kwandala shi sai ce shi kadai ne to kwandala yake yi komai gaban ta kwandala mata ɗaya da baka san ma hakikanin san da take ma ba sai da kai wata to kai ma da kace kai kadai ne yana wani ba mata ta ce ko to mata ka kai ne ai duk wanda bai koyi sirri a wajen matarsa tsirara yake yau matar da Allah ya ce akwai makiyarka ka sani ko ita ce ba ce muka ta kita ba amma ka rike sirrin ka targana ta to wani ba mutum zai ba shi sirri wai ai ne ce sirri ba to kai ba ka dalilin da za ku yi magana sai da ya haka sai ya gaya ya duba haka ya yi haka me yake ne yana nufin halawa kowa halawa ne to kai ya gaya maka kaje ka kai wa kowa ina ma a Facebook kasa pejin ka ko kuma a friend ɗin ka kana da abokai 5,000 kaje ka faɗi masa abinda sai da ya duba ba na uku ya faɗi ba ku ji tsoron Allah abinda wancan yake kaito ya aka ya bai da wani amininsa domin amini sai wanda kuke daidai da shi a al'amuran kirki da yawa ba ku da rata da gab a tsakani hatta a wajen yanayin rayuwarku da yanayin samu akwai wanda biyan da yake amininka daga ranar da aka rantsar da shi kan wata kujera to mai shi aboki rage mai daraja a wajen ka in ba aka baka ki kana gani ka san abokin sirrinka in ka ɗebo sirrin in baka zube mai baki kake kamar zuciya ka za ta kama da wuta to za ka ɗebo sirrin kana son ganin shi a hana ka shiga shi kuma yanzu zai daina baka sirrin to ina zai ka saboda haka ana yin amini ne wanda ya zo irin ku ɗaya hatta wajen aqida sunna bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ku zo tafsiri tare ku je da'awa tare ku je makaranta tare yanayin irin iyalin ku tare yaran ku yanayin makarantar da kuke kai ta tare shawara da kuke yauna iri daya yanzu haka kun je kun fara haka kudin ginsani tare yanzu kuna nan kila kuna shirye-shiryen dinka kayan sallah ko ba ku kala ɗaya ba tun da ba Hassan da Husaini bane amma dai kusan shigen iri ɗaya yanzu haka kaza da kaza da kaza haka ake son amintaka jama'a to kaga idan ka kuskura ka riki wani aminin ka mutumin banza rai kaga shi kenan ta bari shine ranar alkiyama zaka ce ko halaka ta cin mun ya aka yi na ɗauki wani amini gashi yau wane ya halaka ni ya batar da ni bin sa da nai ya lalata ni ya juyar da ni daga shari'a
ya kai ni hanyar bata. Kuma kowaye haka ta kasance da shi yayi amini lalatacce, to abinda abin zai kai shi kenan. لقد أضلني عن الذكر عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. wanda ya biya mugun aboki zai ce oh yau ga mugun aboki ashe ya batar da ni daga bin alqur'ani, ashe ya batar da ni daga bin daidai, ashe ya batar da ni daga bin hanya mai kakkiya. Ba da idda'ani bayan ko wa'azi ya zo mun, bayan gaskiyar ta zo, bayan hanyar kirki ta zo mun an bayyana mun, ashe batar da ni ya halaka ni ya gama da ni. Sai Allah ya ce wa kana shaytanu lil insani khadula. Dama shaytan ai tabar da mutum yake. Shi shaytan dama halinsa kenan ya tabar da mutum. Haka aikin shaytan yake, ya tabar da kai, ya kunyatar da kai, sai ya kai ka tsakiyar ruwa ya baka, sai ya kai ka tsakiyar masifa ya kare ka, sai ya kai ka kolon wanda baka iya saukowa sai ya baka can, ya yi ma shigo ba zurfi. In ka shigo sai ya baka nan cikin bala'i da ya faɗo da kai. Wannan kaɗan kenan daga aikin shaitan. Da ka yi hankali, ka yi hantara daga mugun aboki domin shaitan. Ka gane maganar anini ko? Amma sai Allah ya ce shaitan dama haka yake tabar da mutum. Abinda ake so a gaya maka kenan a wannan ayoyin, kenan yadda ka ji an ce minal jinnati wan nasi, a cikin aljanu da mutane ake samun mai shaidanu, to haka ne har yau matanani. Har abada akwai wani da zaka gani mutum ga yanan kamar mutum amma za shi shaidan ne saboda ba abin da ya tasa shi shaidanci. Ka kiyayi kanka da ka samu amini shaidan, domin shi amini shaidan kamar wancan shaidan din ne na Allah. Zai raba ka da tuna Allah, ya raba ka da jin wa'azi, ya raba ka da imani, ya raba ka da alqur'ani, ya raba ka da wa'azkuwa da wa'azin gaskiya, ya yi maka waswasi, ya shishita ka ya kai ka ga kafirci, ya kai ka ga shirka, ya kai ka ga saban Allah, sannan daga baya ce ba shi ya saka ba. Ya tabar da kai, ya kunyatar da kai, kuma ya ƙi taimakonka, ya yi baran-baran da kai. Duk wanda ya toshe maka hanyar gane tafarkin Allah, ya hana ka bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kai ka ga saban Allah, wannan shedan ne. Kowane ne ko wallahi shedan ne. In matar ka ce shedan ce, in ɗanka ne ya raba ka da gaskiya shedan ne, in babanka ne ya raba ka da gaskiya shedan ne, abokinka shedan ne, classmate ɗinka shedan ne, abokin kasuwarka shedan ne, oganka a ofis shedan ne. Matukar suka raba ka da gaskiya, suka raba ka da sunan Allah, wala sunan su shedan. Kuma yadda suke kamar irin wancan shedan din ne, wanda wancan shedan din Allah ya gaya mana yadda yake yi maka a suratul hashr. Kamar sanin shaytani in qala lil insani kfur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbal alamin. Bala misalin yadda shedan yake zuwa yake ce ma mutum kai ka zama kafiri mana. Yau duk abin da kai za ka yi tsiyar fir'auna ne, duk abin da kai za ka yi ta hamana ne, duk abin da kai za ka yi ta maruzu ne, za ka yi ta abu jahali ne, za ka yi abila hali. Yau an nawa ne da makka, wasu ma sun kaza ba ne, yau kai ne ma kai. Haka zai taraya maka. Allahu gafurur rahimu ba, amma da Allah ya za ka takura ma kanka. Yau duniya ba ce, yau kaza sai mutum ya gama tsamo ya gama kafarta, ya shiga cikin duk aikin kafirci, sai shi kan ya tsalle ya ce ba ruwana, inni bari'un minka, ni ba ruwana, inni akhafu Allah rabbul alamin, ni tsoron Allah nake ji, ubangijin ta nake. Ina tsoron Allah ga wanda Allah ya ce ya yi shi tsammanin shi ba mu labarin shi ba shi dan, amma haka zai zo ya ce maka wai tsoron Allah yake. Ka san shi aikin kirki kowa yana so ya haɗu da shi, da yake tsoron Allah abin kirki ne, wai shaitan ba ƙarya shi yake, wai cewa yake shi da tsoron Allah kullum yadda yi wasu lambe da ya wani lalata tuka da gudu zarka,
mata ce da aka yi zankaɗa ya wanke hannu ka taɓa san kowa yin wanda ya rasa kowa ƙoƙarinsa in dare ta yi wanke kafa ya ce wajen laila ya ta ai shi saurayin laila ne ita kuma laila a gidansu duk wanda aka tambaya yawa kike so ka ce ba wanda take so su dole kowa ya ce masoyin ta ne ita kuma ba wanda take so to haka abin kirki ya ce kowa yana son abin kirki amma kuma sai wanda abin kirkin ya zaɓa yake zama ɗan kirki in ba haka ba ya shedan zai ce yana tsoron Allah shedan ya ce yana tsoron Allah kai duke ta mallau duke ta mallau kuma wannan yana nuna maka kai ne jiran cewa wane wai dan malam ne wane wai dan mutum ne babba wane wai dan kaza ana cewa ya bace ya lalace ba hanyar daidai yake ba ka ce shi ba huwa yake har ma malami ne aya shi ma ake ja yana fasarawa shi ba wai yana da mabiya har rawani yake sawa da alkabba da amawani ai kaza kaza haba da Allah ya za a yi ce ya bace shi ba ya ce akan gaskiya yake to in kowa sai ya ce shi ya bace ya zama batacci to waye batacci a ina za a samu batacci ba za a samu shi ba mala shedan ba cewa yake tsoron Allah yake ji kowa ka taba zai ce tsoron Allah yake ji imani da rai musulmi ne mumini ne dan aljanna ne shi kaza kaza kowa ka taba amma ba nan take ba a auna aikin ka ya yake ya kuma niyyar ka take a wajen ayyuka ya kake tafiyar da rayuwarka a musuluncin nan a tafarkin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kake yi a auna a gani saboda haka ka kiyayi mugun aboki wanda suke cizon yatsan cewa me yasa mutum ya ɗaukiwa da matsayin wato amini ka sani in ba baka bari ba kana ɗaukar kowa ba komai ka yi amini wancan ka yi amini wancan to ka sani cewa wallahi kana nan kana cutuwa kai ne baka sani ba hadisi ya zo hadisin da duk malamai su yarda da ingancin sa domin yana cikin sahih bukhari da sahih muslim manzo sallallahu alaihi wasallam ya baka misalin mugun aboki da aboki na gari yace inna ma mathalul jalis as-salih wal jalis as-su'i ka hamil al-misk wa nafikh al-ki fa hamil al-misk imma an yuhdiyak wa imma an tabta'a min wa imma an tajida rihan tayyiba wa nafikh al-ki imma an yuhlika thiyabak wa imma an tajida rihan khabitha manzo Allah yace misali da ake bugawa irin yadda abokin zama na gari yake da kuma mugun abokin zama kamar mai dakon sai da turare ne da kuma mai ziga zigi ai ka san ziga zigi ko makeri irin na da ba irin na zamani ba wanda kawai kunnawa za a yi abin ya ke ba ma'aikacin suturonin ba a makeri wanda zai ta ziga ziga shi ne manzo Allah ya bada sifarsa shi madaukin wato turare yana tafiya da shi yana sayarwa shi ko dai ya san maka da Allah ne sai da turare yana san mutane ko bai san masu da ya fi kuna zazzauna ba kamar kayan ka ganshi zaka gaya maka sai dai ka ji kanshi to manzo Allah ya ce wannan abokin zaman kirki ke ko kuma kai ka kanka ka saya ma'ana ka tashi sayan abu ma ka samu kusa da kai wannan ma wani abin kirki ne ko kuma ko bai san maka ba kuma baka saya ba kawai in kana zaune da shi sai ka rika jin kanshi ne kai wasu ma sun zo wucewa sai ya dauka kan jin kanshin saboda kawai sun yi kanshi a wajen ko ba to wannan kaga abokin kirki kenan wanda duk yadda za a yi dole ka amfana da shi jinda da kirki shi ko mugun aboki wanda manzo Allah ce kamar mai zuga zigi yana kura wuta ga kauri ga karfi ga zafi ga hayaki mai ake rasawa ga danji ga baba da karafuna masu tsatsa ka gomu ba ka gomo tsatsa ba wani ma karfan yari ne jimaci manzo Allah ce ka bar shi ne ko dai wata rama ya kona ma kaya in dai kuna zaune tare wannan kura wanda yake garwashi zai farar ya tantsatsi ya yi ne ya fado maka in ma garwashin da fado ba wannan sharar na sama din nan wanda zai fado baka san ya fado ba sai ka je kana guga ka san guga ke tona asirin riga kana goge farar jalladiya ka ba sai kaga ka guje
sai ka yana shekewa ne sai da ya kora mu riga saboda can kake zama wajen shi ko kuma kana zaune ba abin da kake ji sai karni da ƙari da wari da hamari saboda zufa na sauka ƙarni take sannan kuma ga abin nan na ƙaryar da ake kona wani baki daga kashi aka ɗauko shi aka raba kuma Allah aka zo ana kona sun haka manzo Allah ya siffanta mana da haka ka riƙe abokin nan ranar alkiyama ba za ka yi da na sani ba a wajen mai da shi aboki abinda ake so ka riƙe abokin da zai rika tuna maka Allah. Abubakar al-Bazzar ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas ya ce aka ce manzon Allah wai duk abokan da za mu zauna mu tattauna mu fira wane ya fi a cikin abokanmu wani wurin zama ya fi tare da wani mutane manzon Allah ce man zakkarakum billahi ruqyata wa zada fi haqqi ma'ana fi ilmikum mantiqa wa zakkarakum bil akhirati amalu dai kuskure tambaya ruqyatu da shi ne fa'i ko man zakkarakum billahi ruqyatu wa zada fi ilmikum mantiqu wa zakkarakum bil akhirati amalu wanda ya kamata ku rika zaman fira da shi don mutumin da ya zama ganin sa kadai yana tuna maku Allah sannan iliminsa a furcinsa yana ƙara maku ilimi sannan aikinsa yana tuna maku lahira in ka gani sai ka ga yana aikin yan lahira in ka kalle shi sai ka ga yayi kama da mutanen Allah dan haka sai ka tuna Allah bayan wannan abokin naka abu da su komi shi ko ka tuna da kanka sufa abokinka ya yi tuna Allah ka tuna yadda ka gan shi da inda ya biyo ka tafsiri dan muna gani ba za mu ce ana wadai ba da Allah ba da babana balaga ya fito ba wai shi zaki yake ki da ya ka ana ganin hamatarsa gashin kan shi ka gani ya tsano haka an da gurguso shani gaba kan shi nan kai ba daga jeran wando ya fito ba da ka je wajen shi ba yawo yake hada abun hannu ba kamar mace kai wani abokin shi na hagu jan kunne gani shi mace ne shi to wallahi ku gane irin abokan da za ku yi sikiririn ɗinsu ko kuma iyaye ku rika yi wa abokan ƴaƴan ku sikiririn ɗin abokai ba wai sai lalataccen aboki ba duk abokin da kaga zai rage wa ɗanka karsashin abin da kake so ya yi na karatu raba shi da wannan abokin ban manta akwai wani a lokacin ɗan ƙwallo ne lamba layi a motar shi ma wajen lamba ya maka da lamba layi a ɗakin shi ma lamba 9 a riga ma ya shakin zai sau ya sanya lamba 9 takalmi ma zuwa ya shube ka suka rubuta mashi lamba 9 kai ka ce bautar 9 yake sai ya haɗu da ni kawai wai sai gana burge shi kawai sai ya biyo na har gida wai zo zai rika koya mai karatu shi dan boko ne kuma dan gidan masu kuɗi ran da mahaifina ya kai shi gidan cewa ka zo ne ma ya ce wani me ya kanka da shi ya ce malami na ne aboki na ne ya ce a kira ni aka kira ni na zo malam ya ce kai malam ne na ce a'a tambayar farko kenan kai malam ne na ce a'a ya ce to kai shi ba malam bane ka ce malamin ka ne ya ce a malam ni ne malami na ne ko ba malam bane ni malami na ne zai ce to shi ya ce ba malam bane ni kuma ni ne malamin shi kuma ni ban bashi lasisin karantarwa to irin burge-burge ne yana da tsaurin ido ya ce ana shiga ta malam ba an ce manzo Allah ya ce duk abin da ka sani ka karanta ba har sai an bashi lasisi sannan ya karanta ni ne ina zaune shi malam kokarin shi ya raba ne shi fitaccen dan kwallo ne in ya haɗu da ni ya ɗibi karatu da ni ne zan ɗebo ai man aisha da janasa duk wanda ya zauna da wani sai ya ɗausa wani abu na shi as-sahibu sahib aboki majayi aboki zai jawo ka zuwa ga wani abu kai ma ka ja shi zuwa ga wani abu malam ya shi sai ya canza fatan ɗin sai malam ya ce mashi to kai
shi yanzu ka ce malam ya ce shi ba malam bane, ni malam ne ko ba malam bane? Ce ai kai babban malam ne. Sai ce kai gani babban malam ne, kai gani malamin shi ne. Ce bare ma. Sai ce to da karamin malam ya koyi da kai da babban malam ya koyi da kai wanda ka fi so? Sai ce a babban malam a yau ni in za ka koya min malam ai shi ke da shi. Sai ce to ka zo koya maka gani shi. Gani yadda ake yi. Daga haka malam ya raba wannan abokantaka. Ya ce zo in rika koya na gane shi. Yanzu yana nan gina ga ila nan ne kawai ban ji ya zo gidan rediyon dole ya karatu ba. Dan gina ga rediyo haka take na karadewa shi ke wa'azi can shi ke kaza shi ke kaza. Lokacin in ya zo malam da yawa da magana ya ce malam a tsaya rubuta. Ya ɗauko littafi shi na rubutu da biro ya rubuta da Hausa. In hadisi aka faɗa a rubuta da Hausa, in kaza haka da tsiya sai da ya zama mai wa'azi. Amma ni inda an banda da shi kaga ba lalatacce bane ko? Amma me ya matsala? Speed na karatun da ake so in tafi. Ƙila ni in ina 70 cikin 100 shi ko 10 ne kai ba cikin 100 ya tafiyar za ta yi. Ai ba zai yi ba. Ai ruwa ai ba tsaron kwando bane. Ba tsaron kwando bane. An zuba tafiyar shi yake ba shi. Allah ya samu dace. A ayoyin da za mu shiga gaba ƴan uwa, za mu ji irin yadda kafirai suke ƙauracewa a alƙur'ani, ba kuma su kaɗai ba ma, akan samu musulmai ma su ƙauracewa alƙur'ani wal yambillah. Allah karkasa mu zama masu ƙauracewa alƙur'ani. Ƙauracewa alƙur'ani ta kai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai ƙara ga Allah cewa ga su Allah suna ƙauracewa littafinka. وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. أصل الدليل سوكر wannan ayoyin kamar yadda Ibn Abi Hatim ya rawaito da Hakim kuma Hakim ya tabbatar da ingancinsa daga Abdullahi ibn Abbas. Mushrikai suka zo suka ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kun ga annabi Muhammad yana riya cewa shi annabi ne, yana cewa shi annabi ne, Allah ba zai masa azaba ba. Ya ce suka ce to gashi nan wannan ai azaba ce, abu za a baka ba za a baka dunkula ba, sai a rika maka tsugul su a ganin su aya ɗaya aya biyu da ake saukarwa ta alƙur'ani wannan tsogul ne. Wai kamar kai ne ka zo za ka ba abokinka naira 1000 a ranar, kana zuwa sai ka bashi 100 ka ce da Allah ga wata 100 ina da ita maraba, kana da 50 sai ya ce sai ya baka 50, sai ka aje 50 din kuna zaune sai ka ci kai rike ma 50 din nan na tuna ina da wasu, sai ta anjima sai ya ce kai bari dai ƙara ma 100 sai ka sai ka kora wani, sai an sha ruwa sai ka zo ka ce kai ga 200 ƙara ma. A haka san da dare zai kai ka bashi, ina an wani wannan kusan tunan da kai ka ɗauko dubin ka bashi mana ya yi bajar da ita ya gane mai zai da ita, amma an san da ka bashi ƙarya ya kashe ta sannan ka kawo ta. To wai su a ganin sa haka Allah yake wa manzo Allah, dan me za a rika bashi abu tsugul an gane shi ne sai suka goya da aya ta biyu al-rahman suka ce wa qala alladhina kafaru laula nusila alayhi alquran jumlatan wahida kadhalika linuthabbita bihi fuadak wa rattalnahu tartila. Duk wannan abin ya zo ne bayan Allah ta'ala ya yi bayanin yadda mushrikai suka kawo maganganu na cin mutunci da Allah da Qur'ani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma abin har ya taɓa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana ya ji zafi. Suka rika neman masa ƙure, kamar yadda muka ji jiya suka ce a sauko da mala'iku, suka ce ma a ba su wato damar su ga Allah, suka karyata alƙur'ani, suka ce tatsuniyar gizo da koki ne. Allah ta'ala ya yi bayani duk ya mai da martani a kansu. To amma
duk da martanin da aka mayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne yana da damuwa, yana jin damuwa in damuwa ta taru a kansa, saboda haka ya damu da wannan irin cin mutunci da ta'annuci da suke. Shi yasa Allah ce wa qala rasul, manzo ya ce ya rabbi ya ubangiji inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana wal dhikra, mutane na sun mai da alqur'anin nan abin kaurace ma ba. Ma'ana manzon Allah ne kai ƙara wajen Allah subhanahu wata'ala na ayyukan da mushrikai suke yi da waɗannan maganganun su na banza da suke yi. Yace Quraysha wannan sun ƙi jin alqur'ani, sun ƙi imani da alqur'ani, sun bijire wa sauraron alqur'ani, sun ƙi jin alqur'ani, sun zama cewa ba sa risina wa alqur'ani, ba sa sauraron alqur'ani. kai kamar da yadda alqur'ani ya hakaito a suratul fussilat wa qala alladhina kafaru la tasma'u li hadha alqur'ani walghaw fihi la'allakum taghlibun. Kafirai suka rika bi suna shela, suna bi kai yadda ka san mai wa'azi yana bi yana wa'azi, lungu lungu sako sako, haka suka rika bi suna faɗan maganar tsiya, suna cewa la tasma'u li hadha alquran, daga yau ku ƙara sauraron wannan qur'ani in ana karantawa. Walghaw fihi, in ana karatun qur'anin ku yi ta wasa a ciki, ku yi ta wargin, kar ma ku bashi attention, kar ku bada hankali. La'allakum taghlibun, in kun zo kuna ta wasan ku za ku fi ƙarfin mai karatun, dole ya bari. Musamman ai shi mai karatun alqur'ani ai na zuwa yake so ai, mai karatun alqur'ani yana so a saurara. Sai suka ce ku ta wasa har wasan ya fi ƙarfin alƙur'ani, kuma haka suka rika kasancewa. Idan ana karanta alƙur'ani sai su ta yawaita hayaniya da surutai na banza don kada su ji alƙur'ani, wanda wannan yana cikin ƙauracewa alƙur'ani, ƙauracewa jin alƙur'ani, ƙaurace da imani da alƙur'ani, gaskata alƙur'ani, ƙauracewa tadabburin alƙur'ani, fahimtar alƙur'ani, ƙaurace wa ƙin yin aiki da alƙur'ani, da kamanta bin umarnin alƙur'ani, da nisantar wato abubuwan da ya ce a yi kai kuma sai ka ƙi, da kuma nisantar abubuwan da ya tsawatar game da kan a kusance su. Duk wanda yana cikin ƙaurace wa alƙur'ani, da haka su sun ƙauracewa kala-kala, sun koma zuwa ga akasin alƙur'ani, waƙa ta dame su, rawan nanaye ita ce gabansu, wargi da wasa da kokoyi da hada zakaru suna caca da su a ga wanda zai kashe wani, da mai da dabba target a rika halbin tagadini na zuba. Wannan ya shirya shi suka kai a lokacin dan kawai su kaurace wa alqur'ani su ki gaba alqur'ani. Duk nau'ukan kaurace wa alqur'ani ba wanda ba su ba, sun ki dai su ji. Ɗaya kenan, imani sun ƙi, bi sun ƙi, tunanin sun ƙi, fahimtar sun ƙi, duka sun ƙi wannan. Kuma har wasiya suke yi cewa ka aji. Daga cikin wasiyar ma da suke, akwai abin da ya zo shi ma ya tabbata a azali ingantacce. Ka duba littafin nan suwar min hayatin sahaba, za ka fara gani a nan kaje kafin kaje cikin manya-manyan littafan siha. Akwai sahabi da ake ce ma Tufayl ibn Amr ad-Dawsi, shi ne shugaban kabilar Daws. Kabilar Daws ita ce kabilar Sayyidina Abu Hurairah. To tun da shugaban kabila ne, ran nan sai ya taho zai zo Makka da a wata na ganiyarta farko musulunci. Zai shigo Makka, kafiran Makka sai suka tare shi don su yi masa nasiha, amma wata banza. Suka ce kaga kai babban mutum ne, kuma ma har ya iya waka, ba mai iya waka sai mai fasaha. Suka ce za mu gaya maka gaskiya don kakka cutu. Idan ka shiga Makka, akwai mutumin nan da ya zo ya ce wai shi annabi ne na ƙarshen zamani, kakka yadda ka ji abin da yake faɗa. Alƙur'anin nan kakka yadda ka ji, saboda sun san manzo Allah yakan zo Ka'aba ya karatu Alƙur'ani ya sallah. Kufai suna gaya masa wannan su ne abokan hulɗarsa,
kawai sai ya samu auduga sai ya sassan sai ya toshe kunnuwa gaba ɗaya ya toshe kunnen shi kan kai ji domin sun ce in ya shi abin kamar sihiri ne zai sace mai tunani. To da ya shigo ya zo ɗakin Allah sai ya hango manzon Allah yana sallah abinka da Allah in ba ka ji ka ki gani ganin sallar da ake yi a gatse Allah sallar musulmi mumini dan sunna akwai kyan gani ko babu ya yi kabbara ya rike hannu ko ba rike hannu yake ba manzon Allah na duk annabawa ma rike hannu suke yi manzon Allah duk annabawa Allah ya rasu ya yi karatu ya ga baki da ta motsa ya ga ya duka ya tashi ya koma ya yi sujjada ya tashi sai ya ga wannan dukawa da tashin ya burge shi an hana ya ji to an hana ya gani da ya ga ya burge shi sai ce kai wannan da tsatsan mutumin kuma yana wannan aikin cikin natsuwa wani mahaukaci ne da in na ji shi zan lalace in gani mana in ba daidai bane in watsa in daidai ne in karba ya mutum magidanci shugaban wata kabila ba za ka ce ba zai iya tantance zare da amawa ba ba zai iya gane wanne ne ba wanne ne ba ba zai iya gane gaskiya da ɓata ba kawai ya cire abu yana cirewa ko sai ya saurari abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake karanta yana sauraro kawai ya ji ya yarda ya je ya samu manzo Allah ya ce na yarda yana gama ko ya koma garinsa abinda suke gudu da ba kada babba ya zo ya ji ya koma ya sa mabiyan shi su bi to ko abin da ya faru kenan yana gama ji ya koma mabiyansa ya yi mawazi manzo Allah aya ya bashi ya je yin wa'azi yana cikin albarkacin wa'azinsa Abu Hurairah ya musulunta wa ma adrakum man Abu Hurairah kun san shi in ba ku san shi ba ku ba ku san hadisi wanda ya san karatun hadisin manzo Allah ya san ne ya san Abu Hurairah to dan Allah subhanahu ta'ala ya hutar da zuciyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tunda wannan kara da ya kawo yana nuna yayi fushi to sai Allah ya ce wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin ko ka karanta wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan min al-mujrimin wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira wanda abubuwan da wadancan mutanen suke wa manzo Allah ai ya nuna ba su kaunan manzo Allah ba su san shi in ba baki ka bai zama kullun cin duniya kai yake kullun kai baka iya ba ko me ka kawo kai baka iya ba har ma ya gane ka kawo kayan kirki amma dai yau kai yake ganin baka kai dan kirki ba kuma bayan da kafin ka zo da wannan abun ya yarda kai ne dan kirki kai ne dan albarka wannan ba baki ka ba to sai Allah ya ce manzo Allah haka muke sanya wa kowane annabi baki daga cikin yan ta'adda kowane annabi yan ta'adda bakiyansa wannan Allah ya gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka dan ya sance masa fushi amma wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira ubangijinka ya isa ya zama mai shiryarwa mai taimako Allah zai shiryar da wanda ya dace a shiryar da shi ya taimaka maka kuma kai ma zai shiryar da kai Allah subhanahu wa ta'ala ba zai bakka cikin halaka da lalacewa ba zai bakka a cikin duhun kai ba tare da ya baka shirya wannan cutarwa da suke maka wannan kangarewa da suke yi suna hana bi hanyar gaskiya kar kai takaici ya kai Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wannan shine tsarin Allah a cikin halittunsa yadda Allah ya sanya ka maka makiya cikin mushrikai suna faɗar maganganun banza a kanka suna ƙauracewa alƙur'ani to haka Allah ta'ala ya sanya mu kowane annabi daga cikin annabawa da suka wuce ya sanya masu makiya daga cikin mushrikai azzalimai suna kiran mutane zuwa ga batansu zuwa ga kafircinsu haka Allah ya faɗa makamanciyar wannan aya a suratul an'am wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin شياطين
sanya wa kowane annabi maƙiya shekanun mutane da aljanu, kuma har kitsawa suke yi wa junansu, suna kitsawa suna kisisina, wannan ya kai ma wannan, wannan ya kai ma wannan, wannan ya gaya ma wannan, wannan ya gaya ma wannan. In kaga sun haɗu wajen wani abin tsiya, to haka za ka ga dama can sun daɗe makarun da wanda har suna kullawa. Don haka kai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ka yi haƙuri, ka ci gaba da isar da manzanci, kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya faɗa yake cewa Abu Jahal baƙin manzan Allah, kana aduwwun nabi sallallahu alaihi wasallam Abu Jahl wa aduwwu Musa Qarun wa kana Qarun ibn ammi Musa. Yace Abu Jahl shine baƙin manzan Allah, Qaruna shine baƙiyin wa Annabi Musa. To amma nasara da galaba gaba ɗaya tana wajen waɗannan manzannin, domin Allah ne ke ba da shirya kuma ya ba su. Allah ke ba su mataimaka shiryayyu kuma ya ba su. Wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira, ubangijinka ya isa ya shirye ka zuwa ga gaskiya, ya isa kuma ya shiryar da mabiyanka. Wanda ya bi ka, ya yarda da littafinka, ya gaskata ka, ya yarda da duk abin da yake na gyara addini da duniya, kuma Allah ne mai taimakonka akan makiyanka a duniya da lahira. Allah subhanahu wata'ala a nan kun ga ya haɗa tsakanin shiriya da kuma taimako. An gane, domin abin da ya fi ya zama cewa abin da zai tabbatar wa mutum nasara shine ya zama yana kan wato shiriya. In ba ka kan shiriya, to ba za ka iya yin nasara akan makiya ko mushrikai ko kaza ko kaza. Amma in kana kan hanya ta kirki, to sai ka samu taimako a kansu. Amma in su yan banza kai dan banza, to wa zai taimaki wani akan wani? Kawai mai karfi ya kwaci kanshi. Na ba ta mun gane. Shi yasa da shugabanni da ma ko su wane ne masu zalincin kai, in kana so kai nasara a kansu, to ka zama ka kulla kyakkyawar alaƙa tsakanin ka da mahalicci. Ya zama kana bin gaskiya sau da kafa, kana bin Allah sau da kafa. Idan ka yi haka, to sai ka samu nasara akan wa, akan azzalimai, akan makiya. Allah ya sauka. To kun san shubuhohi wannan sura shi ne babban mawdu'inta. Ta kawo rikita da mushrikai suke kawowa, kuma ta kanna da abu ta kuras. Ma'ana ta nuna ba haka ba. To an dawo. وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا. Shubuha ita ce, kafirai suka ce, wai me yasa alƙur'anin nan ba a liko shi ka cokan ba? Kawai daga samaniya a liko manzo Allah ce ga Qur'ani a kai ta koya wa mutane. Jumlatan wahida, curi guda gaba ɗaya lokaci ɗaya. Wannan shine suka su kuma da suka ƙara yi game da alƙur'ani. Sukan da suka ɗora akan cewa da suka yi ƙirƙirar Qur'ani aka yi. A wajensu wai an kirkira ne saboda ba a iya kirkira gaba ɗaya, ai dalilin cewa kirkira ne ba ku gani ba, sai kaɗan yake yi. In Allah ne ya kawo shi duka mana, saboda haka shi yasa yake yi kaɗan. Kaga sun ƙara, yanzu suna nufin in manzan Allah ne, to ya zo da Qur'anin gaba ɗaya dunkule ɗaya, kamar yadda aka saukar da Attaura dunkule ɗaya akan Musa, aka saukar da Injila dunkule ɗaya akan Annabi Isa, aka saukar da Zabura dunkule ɗaya akan Annabi Dawud. Saboda haka su a nufin su, inda Alƙur'ani gaskiya ne, to za a kawo shi ma kamar yadda aka kawo waɗancan littafan wa'inda suka zo daga Allah, su ma wa'inda suka gabata. To sai Allah ya ba su amsa ya ce kazalika, haka muka ga dama yi, haka muka ga dama mu sauka aya ɗaya, aya biyu, uku, hudu, biyar, goma. Amma
amma kuma duk da haka ma muna da hikima linusabbita bihi fu'ada dan mu tabbatar da zuciyarka akan alqur'ani ya fi daɗin haddacewa ya fi zama warattalnahu tartila kuma haka muke rangada shi rangadawa muke rera shi rerawa yasa ba a karatun qur'ani irin yadda su waya suke shi gani ba ruwan shi da daɗin murya irin wanda ya kamata a yi alqur'ani ba haka rattalnahu tartila mun saukar da alqur'ani daki mun zo da shi ɗori bayan ɗori mun karantar da shi a harshen jibril tsawon shekara 23 daidai yadda abubuwa ke faruwa ana zarowa sala ana bai daidai